Malam Balarabe, kawai kwatsam sai muka ga Yakubu Lado ya kawo ziyara a ofishin taro na shi kan takararku. Me ke faruwa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So abin tambaya a nan shine daga jam'iyyu daban-daban tun bayan faduwa primary election kullum suna kokarin tururuwa zuwa gidan jagora domin neman goyon bayan shi ko neman shawarwari matsayin shi na tsohon hannu a siyasa kuma uba jagora a siyasar jihar Katsina. Idan ban manta ba farko shi duk radda shine mutum na farko da ya fara ziyartar Dr. Mustapha Inuwa wanda bayan shi Abdulaziz Yaraduwa ya je wanda dan takarar sanata ne a karkashin jam'iyyar APC. Bayan shi kuma kun ga dan takarar mataimakin shugaban kasar Najeriya Kashin Shattima shi ma ya je. Bayan nan injiniya Mutakara Badarma dan takarar mataimakin gwamna ne a karkashin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari shi ma ya je. Daga baya kuma mun ga Nura Khalil shi ma dan takarar gwamna ne a jihar Katsina a karkashin jam'iyyar NNPP shi ma ya je, wanda daga karshe ne ma sanata Yakubu Lado ya je tare da sauran 'yan takarar majalisa da dan takarar sanata a Katsina sanatar da saurarakin su. So ban ga dalilin da zai sa wannan abin ya zama cece ku ce ba a ce iya ziyarar Yakubu Lado kaɗai za a ɗauka. Wannan ba zai taɓa zama hujja ba akan abin da mutane suke cewa. So ka je ka kusance shi sai ka gani a aikace menene yake aiwatarwa bayan faduwa zabe har zuwa yanzu, kuma waye wanda ya fadi zabe. Mutumin da ya fadi zabe ya rabu da al'umma ko al'umma suka rabu da shi ya fadi zabe. Ai Dr. Mustapha Inuwa bai fadi zabe ba, shi nasara yi kawai dai ba shi bane zai wakilci jam'iyyar APC a zaben da za a buga 2023 insha Allah. Amma Dr. Mustapha Inuwa ba faduwa ya zabe ba, nasara yi domin al'umma shi na tare da shi kuma yana tare da al'umma shi, yana tare da al'ummar jihar Katsina. Inda ba a yi adalci ba a nan wuri ɗaya ne. So ina mamaki ta yadda za a ɗauki Dr. Mustapha Inuwa a ce kawai babu wani ɗan jam'iyyar da ya isa ya kai mashi ziyara, ko babu wanda ya isa ya kai mai ziyara sai wanda ke cikin gwamnati ko yake cikin jam'iyyar APC. Dr. Mustapha Inuwa ya wuce nan, shi yanzu uba ne kuma jagora ne a siyasar jihar Katsina. Yana da kowane Dr. Mustapha APC ba magana ishu din zai bar jam'iyya bane ba. Sanda Kashin Shattima ya kai mishi ziyara dan wace jam'iyya ne? Dan APC ne. Sanda Yakubu Lado ya kai mishi ziyara dan wace jam'iyya ne? Dan PDP ne. A ofisin yakin neman zaben shi ya same shi. Kafin ka shiga ofisin yakin neman zaben nan akwai tutoci, za ka yi tana ko na wace jam'iyya ne? Na jam'iyyar APC ne. Akwai hotuna na Masari tare da duk sauran mutane da suke cikin jam'iyyar APC, in ka duba suna tare da shi kuma yana tare da su. Sanda yake addressing ɗinsu yake musu barka da zuwa, ya ce ina maku barka da zuwa, duk da dai tutocin da ke waje da hotunan da ke waje ba su ba ku tsoro ba wurin shigowa. Rishin adalci irin na mutane, ta yaya Dr. Mustapha Inuwa zai takaita kanshi kadai sai jam'iyyar APC kadai za ta yi hudda da shi? Sauran mutanen da suka san muhimmancin shi ko suka ganin ya cancanta, suka san irin gudunmuwar da ya ba jihar Katsina tun daga lokacin Malam Umar Musa Allah ya ji kare har zuwa yanzu, sun san irin gudunmuwar da ya bada. So idan bai isa ba, ta yaya mutane daban-daban za su yi ta tururuwa wurin kai mashi ziyara da jawarcin shi, sannan kuma tare da neman goyon bayan shi da haɗin kai, wasu kuma suna zuwa neman shawarwari ne. Ba iya jam'iyyar APC kadai ce, jam'iyyu ne daban-daban suke zuwa. So ba dalilin zai sa a matsayin shi na mutumin da yake hidima da al'ummar jihar Katsina a ce za a takaita iya zumuncin da zai da mutane kadai da jam'iyyar APC ne. Wannan ba siyasa ba ce ba. Zawarcin da shi irin su Nura Khalil su injiniya Mutakara ba saka kai mai da wanda Yakubu Lado ya zo saboda waɗansu aikace-aikace ko wanda jikin shi ya nuna, bature yana ce ma abin body language na suna ganin cewa duk ta kare za su iya zuwa su yi zawarcin shi, ganin cewa ko an saba mai ko bai samu yadda yake so ba ko kuma yana tanadi sai sa suka rika zuwa wurin shi. So inda wannan zargin da ake, inda kana nan aka kawo ziyaran, abinda nake so ka fahimta duk dai cikin su babu wani Dr. Mustapha Inuwa ya kai mata takarda cewa ka zo ka ziyarce ni. Su suke neman lokacin shi, su nemi izinin shi cewa za su kawo mishi ziyara rana kaza lokaci kaza. Kuma idan da kana nan, bayanin da ya ma kowane dan jam'iyya irin bayanin ya masa yan su sanata Yakubu Lado dan Marke da suka zo. Ban san dalilin da yasa mutane za su tsorata ba su dauki iya ziyarar sanata Yakubu Lado dan Marke kadai, ba su dauki saurarakin ba. Ana bayan ya je akwai ministan jin kai, ita ma ta zo gidan. So mutane ba za ka hana a ce wai lalle sai wasu mutane kadai ne za su iya zuwa su ziyarce shi ba, wasu ba za su je ba. Wannan ya danganta ga ya mutane suka fahimce ka kuma ya suka dauke ka kuma ya ka zama a siyasa. Ai alhamdulillah Dr. Mustapha Inuwa shi jagora ne yanzu a jihar Katsina. Kana ganin Dr. Mustapha Inuwa zai yi tafiyar duk raɗa? So ni ban san me ya sanya kuke ganin yanzu wace jam'iyya yake? APC. So ku bari sai lokaci yayi, idan Dr. Mustapha Inuwa ya fito ya ce ya bar jam'iyyar PDP sai ka tunanin cewa ba zai tafi Dr.
alamomi da suka rika nuna wanda mutane ke gani, ana ganin cewa duk magoya bayan shi dakta, musamman yaran shi na siyasa, ba sa tafiyar tukurar da ya yi towa, ya je funtowa, ya je katsina ta tsakiya, ya je daura zuwan duka, wanda ba ga ɗaya daga cikin yaran dakta ta. To abin da nake so ka fahimta a nan wurin shine ita siyasa aikin gayya ce. Ya kamata a lokacin da zai tafi ko kuma ka je ka tambaye su a lokacin da za su fara wani shirye-shiryen tafiyar akwai wanda suka kawo ma goron gayya.